A cikin wani gari mai suna Obuju mai cike da hayaniya da tarin jama'a wanda yake tsakanin duwatsu masu girma da koguna masu armashi a cikin ƙasar Ghana. An yi wani yaro mai suna Kofi. Ba shi ne mafi ƙarfi ba a cikin garin, kuma ba shi ne mafi wayo ba. Amma abu guda game da Kofi, ya iya magana. Idan har zai yi magana, zai iya sa bishiya ta zubar da duk ɓawon itacenta, ko kuma ya tabbatarwa akuya cewa ita zakanya ce. Harshe mai santsi shine baiwarsa, kuma ya ƙudiri niyyar yin amfani da wannan baiwar tasa. Kofi ya kasance yaro mai ƙwazo wanda kullum burinsa ke cikin zuciyarsa, amma cikinsa kullum cikin ƙugi saboda ciye-ciye. Duk da cewa sauran yara 'yan uwansa suna mafarkin zama jarumai, mafarauta ko sarakuna, amma shi Kofi burinsa daban ne, zama babban ɗan kasuwa ko kuma mafi arzikin ɗan kasuwa a Afirka. Shine burinsa. Yakan ce, zan sayar da komai da komai da ake saidawa a ƙasar nan. Amma kowa a Obuju yakan ce Kofi sarkin buri ne kawai, baya kuma da ko anini, sai su kwashe masa da dariya. Wata wayewar gari, yayin da Kofi ke taimakawa mahaifiyarsa a kasuwa, sai lura da wani abu mai ban sha'awa. 'Yan kasuwa suna ta kururuwa suna yin ciniki, har ma suna rawa don jan hankalin abokan cinikayya, wato kwastomomi. Wani mai sayar da tumatir mai ƙiba yana rera waƙoƙi, yana cewa, sayi ɗaya ka samu ɗaya kyauta, ka faranta wa miyar karai. Wani kuma mai barkono yana rawa yana cewa, barkono mai zafi mai daɗi zai sa ka zubar da hawayen farin ciki. Kofi ya ji sha'awa. Mama, in ji shi, ina so in zama ɗan kasuwa, zan sayar da kaya mafi kyau. Sunana ni Kofi, zai yaɗu daga Kumasi zuwa Lagos. Mahaifiyarsa ta dara, Kofi, ciniki ba wasa ba ne, yana buƙatar hankali, dabaru da jarumta. Amma Kofi ya riga ya yanke shawara. Ya fara gudanar da kasuwancinsa ta hanyar sayar da gasasshiyar gyaɗa. Duk da cewar gasa gyaɗa ba wani abu mai wahala ba ne, a wurin Kofi sana'a ce ta musamman. Ya gina wani ƙaramin teburi, ya zana alama mai ɗauke da rubutu kamar haka: gyaɗar Kofi mafi taushi da daɗi fiye da barkwancin budurwarka. Yakan kuma sanya babbar hula mai ƙaho yana rera waƙa kamar haka: gyaɗa sabuwa mai taushi, suyar ruwa gashi daga sama. Kuma ya ƙirƙiri wata waƙar daban, ita ma mai jan hankali: idan ka ji yunwa kuma baka da kuɗi, ka sayi gyaɗar Kofi, za ta ɗago ma da ciki kuma ta baka damar adana kuɗinka. Wannan ya yi aiki matuƙa, amma na ɗan lokaci kaɗan. Sai dai Kofi ya ta samun matsaloli saboda bai ƙware a gasa gyaɗar ba. Wata rana ya ƙone dukkan gyaɗar. Maimakon ya zubar, sai ya zo da wata dabara. Sai ya dinga faɗawa jama'a, waɗannan ba ƙonewa suka yi ba, su ne gyaɗar kamu masu ɗanɗano irin na gashin nasara. Mutane suka yi ta saya don kawai su ji ɗanɗanon wannan gashi, sai su ji abin takaici. Wata safiya, yayin da Kofi ke yawo a cikin kasuwa cikin izza, wata akuya mai dabara tunkare shi. Ta wuce akwatinsa na gyaɗa, ta kuma zunduma a guje da akwatin. Kwaiku, dawo min da gyaɗata! Kofi ya dinga kurma ihu, yana bin akuya da gudu. Wannan akuya ba gama gari ba ce, Kwaiku kamar yadda ake kiranta, ta shahara a kasuwa saboda gudunta kamar dai barewa. Jama'a suka tsaya suka bi Kofi da ido yana bin Kwaiku, yana kururuwar, zan kama ki, in soya ki, in yi miya da ke. Bayan ya sha gwagwarmaya har da rasa silifa ɗinsa, Allah ya ba shi dama ya kama ta, ya amshe akwatin gyaɗarsa. Amma a lokacin kwatankwacin rabin gyaɗar ta zube, sauran kuma sun cika da yawon akuya. Shin wannan ya sa Kofi ya haƙura? Sam, ya fara sayar da gyaɗar a matsayin gyaɗar da akuya ta sawa albarka. Kofi dai ya gano ba zai iya samun arzikin da yake so ba da sai da gyaɗa kawai. Kofi dai ya gano ba zai iya samun arziki da gyaɗa kawai ba. Ya ga wasu 'yan kasuwan suna sayar da komai da komai, daga tukwane zuwa kayan masarufai da dai sauransu. Sai yanke shawarar faɗaɗa kasuwancinsa. Ya fara sayar da takalma, ya sanya musu suna kamar haka: takalman Kofi, masu daɗin tafiya. Tashin farko sana'a ta samu karɓuwa, amma bayan kwana biyu mutane suka fara kokawa. Takalman suna tsagewa nan da nan, sannan suna saurin lalacewa. Wani kwastoma mai suna Mudi ya ce,
Kofi, takalman nan rauni gare su tamkar dai gwiwarka. Amma Kofi bai firgita ba, ya ce wannan takalman suna da hankali ne, sun narke ne don kare muhalli. Na gode. Mutane suka kwashe da dariya, Kofi kuma ya tsira da mutuncinsa. Wata rana, wata tsohuwa mai suna Hajiya Jummai wadda ta shahara saboda hikimarta ta kira Kofi. Yaro, kana da zuciyar zaki amma kwakwalwar sauro ce da kai. Ba kowanne karabuta da shirme ake saidawa ba. Ɗan kasuwa na ƙwarai yana warware matsalar al'umma ne ta hanyar samar musu da abin da suke bukata. Yanzu waiwaya ka gani, me mutane ke bukata? Kofi ya kalli kewayensa. Manoma suna bukatar kayan aiki, mata suna bukatar kayan kwalliya na ƙayatarwa, yara kuma suna son alewa ne. Na gane, ya ce, ya yanke shawarar sayar da abin da mutane suke bukata. Ya fara tafiya zuwa ƙauyuka na kusa yana sayan goro, zannuwa masu kyau da alawoyi. Don ɗaukar kaya, ya aro jaki daga wajen kawunsa. Sai dai wannan jaki yana da wata ɗabi'a ta tsayawa da kwanciya a tsakiyar tafiya. Wasu lokuta sai kawai jakin nan ya ƙi motsawa. Sai kaga Kofi ya tsaya cikin jeji yana neman sulhu da jaki, yana roƙon jaki, don Allah Kwame, zan ƙara maka ciyawa in mun koma gida. Kaɗan daure kaɗan motsa. Wata rana Kofi ya yanke shawarar fara siyar da ganga. Sai ya shiga kasuwa don sayan gangar da zai sayar. Ya ga wani dattijo mai karkatacciyar hula da ganga mai kyau gabansa ta sayarwa. Sai ko ya fara tayawa. Jaka 100 ne kuɗinta, dattijon ya ce. Jaka 100? Kofi ya maimaita cikin nuna mamaki. Ka san manyan doya nawa kuɗin nan za su iya saya? A'a. Wannan ganga na san ba ta buga kanta kuma ba ta rera waka da kanta, don haka kuɗin sun yi yawa. Kofi ya ce, zan dai baka jaka 50. Ya faɗi ya koma gefe ya kame. Dattijo ya ce, ta dai fi ba da nishaɗi fiye da barkwancinka. Bayan ɗaukar awanni na musayar magana da ta yi, suka daidaita akan jaka 75. Kofi ya biya, amma yayin da Kofi ya rungumi ganga zai ɗauka, abu sai ya gagara, har Kofi ya faɗi ƙasa. Ya ce wannan ganga nauyinta ya yi yawa, kamar ana ba ta tuwo? Mutane suka ƙyaƙyata da dariya. Dattijo ya ce, daga baya ka nemi ƙarfi shi ma ka saya. Duk da kala-kalan cikas da Kofi yake fuskanta, sunan shi ƙara samun ɗaukaka yake. Aka fara kiran shi da Kofi jajirtacce, yaron da zai iya sayarwa raƙumi da yashi. Ya zama sanannen fuska a duk kasuwanni daga Accra zuwa Abidjan. Kofi ya kawo wata sabuwar dabara, wato yin barkwanci a rumfarsa. Yana ba mutane nishaɗi, yana rera waƙoƙi, har ma yana ɗan taɓa rawa da zai sa mutane nishaɗi. Har ma wasu mutanen ba suna zuwa bane kawai don siyayya, suna zuwa ne don su yi dariya su yi nishaɗi. Har ya yi wa kansa sabon kirari. Ku saya daga Kofi, idan ba ku yi farin ciki ba zan mayar muku da kuɗinku cikin murmushi. Bayan wani lokaci, Kofi ya faɗaɗa kasuwancinsa, ya mallaki rumfuna a maƙotan ƙauyuka. Har ma ya fara koyar da matasa 'yan kasuwa dabarun samun ciniki kamar asiri, ta hanyar amfani da hikimomin cinikayya, da alfanun gaskiya cikin kasuwanci, da kuma ƙarfin juriya. Duk da nasarorin da Kofi ya samu, bai manta mafarinsa ba. A bikin shekara-shekara na garin Obojo, sarkin garinsu ya naɗa Kofi sarkin kasuwanci. Mutanen ƙauyen suka ɗauke shi a kafaɗinsu, suna murna suna rera kirarinsa. A matsayin kyauta, aka ba shi kujerar zinari. Darussan da ke cikin wannan labari: ka jajirce wajen neman cikar burinka. Kofi ya jajirce matuƙa don neman cikar burinsa, duk da dariyar da ake masa da ƙalubalantarsa da ake. Kada ka yadda ka gaza ko ka sare. Duk da tarin matsalolin da ya fuskanta, Kofi bai taɓa fasa ƙoƙari ba ko ya gaza. Ya ci gaba da bada himma da jajircewa. Ka amshi sauyi in ya zo, kuma kar ka tsaya da koyo, wato neman ilimi. Kofi yana inganta kayansa da kuma dabarunsa na kasuwanci bayan kowace matsala ko kuma gazawa. Yana kuma canja hanyoyinsa inda buƙatar haka don biyan buƙatun mutane. Barkwanci muhimmin makama ne. Kofi ya yi amfani da barkwanci don cin nasara da jawo hankulan mutane zuwa rumfunansa. Ka yi buri babba kuma na ƙwarai. Komai girma da wuyan cikar burinka, Allah yana iya cika ma idan ka jajirce. Kar ka zama mai girman kai da faɗin rai. Kofi ya raba iliminsa, yana kuma tabbatar da cewa jama'arsa ta amfana. Kuma haka Kofi, yaron da ya fara da gonan gyaɗa da tsere da akuya, ya zama jigo har wa yau. 'Yan kasuwa a Obojo suna cewa idan har Kofi ya iya, kai ma za ka iya. Bisalam. Ku danna mana like,
ku yi mana comment, sannan ku subscribing. Idan duka ukun ba za su samu ba, ko da guda ɗaya a ciki ne ku yi. Mun gode.